ma'aikatar wato karɓar jini na wannan ƙasa ta mu ta Niger domin bayar da jini, wannan kuma domin ceton rayukan al'umma da ke fuskantar karancin jini a koda yaushe a gidajen asibiti. A bikar aikin mu Fati Bubakar Ada na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Dukansu jami'an tsaron Garde National sun karɓi kiran na Haut Commandant na Garde National Colonel Major Ahmed Sidi, wanda ya kira da jami'an tsaron Garde National na su ba da gudunmuwa na taimakon jininsu a cibiyar da ke kula da karɓar jini da ƙasa da ake kira da ita Sentesa. Wa'annan jami'an tsaron mazansu da mata da ma matayen nasu tare da su sun karɓi kiran nasa inda suka ba da tallafin jinin nasu a wannan cibiyar da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa. A lokacin da yake jawabin nasa, Colonel Major Hameda Sidi shine hukumanda na Garde National ya ƙara da cewa shi dai ya saba da bayar da jini a cibiyar nan ta karɓar jini ta ƙasa ta Sentesa lokaci zuwa lokaci. Ya ce wannan kuma ya yi kira ne da sauran su kawo gudunmuwarsu na jininsu don a taimaka ma al'umma waɗanda suke a gadon asibiti, yara da ma mata da ma jami'an tsaro waɗanda suke hilin daga waɗanda suka samu matsala ko kuma da ba su da cikakken lafiya. Inda ya ƙara da cewa dai idan mutum yana ba da jini zai ƙara mishi lafiyar jikinsa, inda kuma ya kira da sauran jami'an tsaron Garde National waɗanda ba su samu kaiwar jinin nasu ba na su yi ƙoƙarin kawo gudunmuwar jininsu a cibiyar da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa ta Sentesa. A lokacin da take jawabin nata, Daraktar Janar cibiyar da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa ta Sentesa, Dr. Mumuni Sambo Halimatu, ta ƙara da cewa godiya mai tarin yawa da waɗannan jami'an tsaron Garde National sun zo daidai a lokacin da suke da buƙatar waɗannan jinin, tunda akwai mutane da dama waɗanda suke asibitoci kwance waɗanda kuma suke da buƙatar jini, musamman ma a wannan lokacin da ake fama na matsala na zazzabin masassarar cizon sabaro. Ta ƙara da cewa dai mata da kuma ƙananan yara, inda ta ƙara da cewa wannan ya zamanto abin koyi da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma na ƙasa na su kawo gudunmuwarsu a cibiyar nan da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa. Ta ƙara da cewa dai suna aiki awa 24 bisa kai 24 ba su da fashi, a kowace rana suna aiki. Wayannan dai jami'an tsaron Garde National an ɗibi jikukunan jini a jikin nasu, inda aka aje su a cibiyar nan da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa ta Sentesa, wanda za a taimaka ma al'umma mabukata waɗanda suke a cikin asibitoci, mata waɗanda suka haifu wanda kuma suke da karancin jini, da kuma ƙananan yara waɗanda suke fama da matsaloli na rishin jini. Daraktar Janar ta cibiyar nan da ke kulawa da bayar da jini ta ƙasa ta Sentesa, Dr. Mummuni Sambo Halimatu, ta ƙara da ba da takardar karamci da hukumanda na Garde National Colonel Major Ahmed Sidi, inda kuma ta ƙara ba da takardar karramawa da doktan nan na ɓangaren Garde National game da namshin ƙoƙarin da suke kuma suna tare da wannan cibiyar da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa ta Sentesa. Wannan kuma sun yi kira da sauran al'ummar ƙasar Nijar, maza da mata, yara da manya waɗanda shekarunsu suka kai adadin bayar da jini su yi garzaya na kaiwar gudunmuwar jininsu a cibiyar nan da ke kulawa da karɓar jini ta ƙasa ta Sentesa don a taimaka ma rayuwar al'umma waɗanda suke fama da ƙarancin jini. Gidauniyar FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa shugaban jamhuriya